Calypson TV tashar al'umma. Gaskiya sunana Sha'ibu Nasir Sha'ibu, wanda mutane sun fi sani na da Calypson. Sana'a ta ita ce harkar communication, irin sayar da layin MTN, tura data, station da haka muna ɗan yi abubuwan da zai sai a hankali. Burina a rayuwa, gaskiya burina a rayuwa, burikan ɗan adam suna da yawa, kuma kafin duk wani ɗan adam yana so ya achieving wani abu a rayuwarsa. Gaskiya burika na ba sai na bayyana ba. Budurwa, to gaskiya ba ni da budurwa. Babban aboki, to ai kowa abokina ne, kuma muna mu'amala ta mutunci da mutane, wanda ya ce Halifa ya wane ne kaza, a yi ne abu ne na mutunci, a yi adama a wuce wurin. Gaskiya abincin da na fi so a rayuwata, abinci kala ɗaya ne, wani na faɗa na san mutane za su gani. Wallahi na kusan tuwo da kuka da wani. Gaskiya wannan abinci yana burge ni. Dole ma a ce irin da safen nan kana tashi daga bacci, ka wanke kai brush, ka same shi ka ci. Ba karamin daɗi ne nan da shi ba. Gaskiya ina son wannan abu. Fannin aiki na, gaskiya ni kawai in dai harka ce, kawai ka bani da harkar danne-danne a kwamfuta, irin dai shige-shigen nan dai da ake na zamani. To gaskiya ni na fi ƙwarewa a kan wannan, ga Allah. Ina son harkar kwamfuta, wannan harkar tana burge ni, kuma insha Allah a ita za mu ci abinci. Calypson TV tashar al'umma.